Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A cikin shirin namu za ku ji cewa Isra'ila ta tuhumi ɗan ƙasar Rasha da leƙen asiri wa Iran, sannan Iran kuma ta kashe wani mutum bisa zargin leƙen asiri ga Isra'ila. Wannan shine abin da za mu tattauna da ku a wannan lokaci. A yau Juma'a, Isra'ila ta gurfanar da wani ɗan ƙasar Rasha bisa zargin yin leƙen asiri wa Iran, ciki har da ɗaukar hotunan tashoshin jiragen ruwa da kuma muhimman ababen more rayuwa a Isra'ila bisa umarnin hukumomin leƙen asirin Iran. Hakan na kunshe ne a wata sanarwar haɗin gwiwa da 'yan sandan Isra'ila da kuma hukumar ta tsaron cikin gida suka fitar a yau Juma'a. Rahoton ya ce an biya mutumin kuɗi ta hanyar kuɗin digital wato cryptocurrency bayan ya kammala ayyukan da aka umarce shi da su. Wannan lamari ya zo ne a daidai lokacin da tsohon yakin da aka jima ana yi na digital ya fara fitowa fili. A cewar wasu majiyoyi da suka yi magana da gidan labarai na Reuters, Isra'ila ta kama mutane da dama bisa zargin yin leƙen asiri wa Iran. Abinda suka ce a yanzu shine babban yunkurin Iran game da Isra'ila na kokarin kutsawa cikin yanar gizonta ko kuma yi mata leƙen asiri. Hukumomi sun ce kama mutanen ya biyo bayan kokarin jami'an leƙen asirin Iran na ɗaukar 'yan Isra'ila aiki tsawon shekaru, inda ake biyan su kuɗi domin tattara bayanan sirri ko aiwatar da harare. A wani bayani da ofishin jakadancin Iran a Majalisar Ɗinkin Duniya ya fitar a shekarar 2024, Iran bata tabbatar ba ko musanta zargin ɗaukan 'yan Isra'ila aiki. Sai dai ta ce idan har akwai irin wannan yunkurin, to za mu fi mayar da hankali kan waɗanda ba 'yan Iran ba kuma ba musulmi ba domin rage shakku. A gefe guda kuma Iran ta kashe mutane da dama da take zargi da yin aiki tare da hukumar leƙen asiri ta Isra'ila wato Mossad da kuma taimaka mata wajen aiwatar da ayyuka a cikin ƙasar. A ɓangare guda kuwa gwamnatin Iran ta tabbatar da cewa ta kashe wani mutum da aka yanke masa hukunci bayan tabbatar da cewa ɗan leƙen asiri ne ga hukumar leƙen asirin Isra'ila. A cewar ɓangaren shari'a na ƙasar Iran, wannan na zuwa ne a ci gaba da jerin hukunce-hukuncen kisa da Iran ke aiwatarwa bayan yakin kwana 12 da ya barke tsakanin Iran da kuma Isra'ila. Babban alkalin lardin Qom, Kazim Masabi, ya ce an aiwatar da hukuncin kisa ne bayan kotun koli ta tabbatar da hukuncin tare da kin amincewa da roƙon afuwa da aka shigar a gidan yarin Qom. Wannan sanarwa ta fito ne ta shafin Mizan Online na bangaren shari'ar Iran. Izuwa yanzu ba a bayyana sunan mutumin ba, amma an ce an rataye shi tun ranar Asabar a birnin Qom, wanda ke kudu da Tehran, kuma birni mai tsarki a Iran. A cewar hukumomin Iran, mutumin ya fara hulɗa da hukumomin leƙen asirin Isra'ila tun a watan Oktoban 2023, sannan aka kama shi tsakanin Junairu zuwa Fabrairun 2024. Haka kuma masu bincike sun ce ya amince da laifinsa, inda ya bayyana cewa yana haɗa kai da Mossad tare da aika bayanan sirri ta hanyar intanet. A farkon wannan watan, Iran ta kashe wasu mutum 6 a lardin Khuzestan bisa zargin ta'addanci, kasa da mako guda bayan rataye wani da aka bayyana a matsayin ɗaya daga cikin manyan 'yan leƙen asirin Isra'ila. Haka kuma wani mutum mai suna Hosbe Badi an kashe shi bisa zargin tura bayanai game da wani masanin nukiliya da aka kashe a lokacin rikicin da ya gudana tsakanin Iran da kuma Isra'ila. Sai dai kungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun zargi hukumomin Iran da tilasta furci ta hanyar azaba, ciki har da duka da kuma gallazawa, amma gwamnatin Tehran ta ƙaryata waɗannan zarge-zargen. A cewar kungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam, ciki har da Amnesty International, Iran na aiwatar da hukuncin kisa ta hanyar rataya, kuma ita ce ƙasa ta biyu a duniya wajen yawan kisa bayan China. A wani rahoto daban, rundunar IRGC ta Iran ta ce shugabannin kabilu 4 sun mutu a lardin Sistan da ke kudu maso gabashin ƙasar. Ba a bayyana sunayensu ba, amma hukumomin Iran na zargin kungiyoyin da ke aiki a yankin da alaka da Isra'ila. Duka-duka a nan shirin namu zai dakata. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.